A wannan bidiyon zan nuna muku yanda za ku yi connecting ɗin wani social media ɗinku da Ethereal. Da farko kun ga wannan layin yanka ɗin nan, za ku zo ku taɓa shi, in kuka taɓa shi zai buɗe muku kamar haka. Sai nan inda aka sa social link nan, shi za ku taɓa kan social link ɗin. To za ku jira ya buɗe, to kamar haka za ku ga ba mu yi linking ba, Facebook kaɗai muka yi linking. Inda aka sa nan link account nan gurin link account, to za mu taɓa shi zai buɗe mana kamar haka. Bara mu gwada yin connecting ɗin WhatsApp ɗinmu ku ga. Da farko wannan ne na WhatsApp wanda yake kan farko kenan, wannan shi ne na WhatsApp. To abin da za ka yi in kana so ka yi linking ɗin WhatsApp ɗinka, za ka zo nan rubutun nan da suka sa ka kwafe shi, za ka kwafe shi ne. A misali haka suka sa a yi. To ga shi mun sa HTTPS, sai mu zo nan mu zaɓa wannan abin kenan. Ga shi nan wannan abin da kuke ganinsa, shi za mu zo mu yi selecting. Wani abu kaman dot haka, ga shi nan mun sa shi. To sai mu sa wannan mu ƙara sa shi. To sai mu zo mu sa wa.me. To sai ka zo ka ƙara sa wannan ƙwaya ɗaya, sai ka sa number wayanka. Misali bara mu sa number wayanmu. To haka shi kenan, ka riga da ka sa number wayanka kenan. To sai za ka taɓa nan inda aka sa save change. In ka taɓa, kaga gashi nan yayi setting update successful. To za su dinga baka kuɗi, kullum za a ajiye maka kuɗi. Ga su nan duka wa'innan in kana so ka yi linking za ka iya yi, in kuma ƙwaya ɗaya kake so to shi kenan.